Yauwa ga fina-finan Lahadi na musamman da ya kamata a ce ka kalla idan baka kalle su ba daga kamfanin Sultan masu burbuɗa kuma Honorable Sultan na Gwale. Yauwa na ɗaya akwai Mugunta. Mugunta fim ne na musamman. Gaskiya ya kamata a ce ka je ka kalla Mugunta. Inna lillahi an tashi kaina a wannan fim. Sannan na gaba akwai Da'ira. To Da'ira dai fim ne rikitaccen fim. Da'ira shi ma ya kamata a ce ka je ka kalle sa. Sannan na gaba na ukun su akwai Shekakke ma fim ne na musamman, dukan su daga kamfanin Sultan. Idan kana buƙatar su ka je ka kalla. Yauwa idan ma baka san inda zaka same su ba to ka mana magana a nan mu da kake gani a WhatsApp ko akan Telegram za a tura maka. Sannan na hudun su akwai Kisabo. Kisabo ma fim ne na musamman. Kwarai kuwa idan baka kalla Kisabo ba to ya kamata a ce ka je ka kalla. Sannan na biyar din su akwai Karo. Ayya inna lillahi. Karo fim ne na musamman gaskiya. Idan baka kalla Karo ba to ya kamata a ce ka je ka kalla. Sannan na shidan sa akwai Jarumin Jami'i. Duk inda ka ji wannan sunan to ka san ba rago ake saka ma wannan sunan ba. Dukkan su baki ɗayan su yanzu akwai su a wajen mu kuma akan Telegram ko akan WhatsApp. Idan kana bukata ka mana magana daga kamfanin mai gida Honorable Sultan masu burbuɗa.